kin wuce mata kin yi rata a fannin tarbiyya. Tufa ziyada sarauniya ce mata ku biyo baya. Ziyada nake kauna, ziyada ce buri ne a rayuwa. Ziyada na cika burina don na samu wacce nake kauna. Ko aina in an yi tambaya ita ce zan nuna. Tana da tsafta ga kwalliya ita ce zaɓina. Yan mata duk ku gafara ziyada nake kauna rayuwa. Kin wuce mata kin yi rata a fannin tarbiyya. Tufa ziyada sarauniya ce mata ku biyo baya. Katar tuta ita ta daban ce kar ku yi jayayya. Ki dan ban dama ni da ke mi zaman mu dukan tsanani na rayuwa. Ziyada nake kauna rayuwa. Da ke na aminta da ke na yarda da ke zan soyayya. Tun da ke na gano kuma ke na zaɓa to karki jayayya. Da ni da ke mu zamo jini ɗaya raba mu zai yi wuya. To karki biye ruɗin ƙawayen da ba sa so miyo rayuwa. Da kin fito mata a layi suna ta kallon ki. Domin kyan hoda da jagira yana a fuskarki. Kuma ko ba hoda ba kwalliya dole a kalle ki. Domin Allah ne ya baki kyau kamar ki tana wahala a rayuwa. Dagwas tafiyar ki daidai kin iya kasaita. Surar ki daidai kamar ke kika yi wata. Kyan fuskar ki na ganshi daidai sai da na gigita. Kin yi murmushi kin yi mun fari sai da yasa na kusan mutuwa. Ziyada nake kauna, ziyada ce buri ne a rayuwa. Ziyada